yawa. Sannan kuma sai abu na gaba da yake cikin schedule ɗinmu shine monospace tag. Misali a monospace sai muna so shi monospace tag shi yana fara ne da haka tt small t kenan, sannan kuma ya ƙare da haka. Misali yanzu sai muna so mu sa daga wannan subscribe ɗin monospace tag za mu sa mata wannan, sannan kuma za mu rubuta da wannan kun gani YouTube channel subscribe, za ku ga subscribe a da ta kai this channel da na bayan rago girma wata wanda shine monospace tag. Sannan kuma sai superscript tag yana fara ne da soup, sannan kuma ya ƙare da soup. Yanzu misali yanzu nan muna da rubutu, misali bari mu rubuta Bayero sai muna so misali university a university sai muna so Kano sai mu Ctrl S din shi sai mu zama mai refresh. Za ku gani su fa bari mu bayyana Ctrl S gani Bayero University. Ok, wannan ko na manta ban closing din shi ba. Ctrl S gani Bayero University ta fito ne a sama, ma'ana shine superscript. Misali kuma ma yan scientist bari mu yi wani abu da sai bari mu tafi formula ruwa H2O da sai muna da H din to kun san 2 din a ƙasa take shi wannan bayan za mu yi shi magana shine wa next schedule din mu. To kun ga mun ga da superscript domin fito da rubutu ya zo a sama za ka yi amfani da superscript. Kuma abin da kaga shi yasa ya fito a nan gurin saboda mai center tag din a iya nan gurin a iya wannan paragraph din enjoy this tutorial, amma da ce ya ga sunan shi ma za ku gari ya fito a ƙasa. Sannan kuma sai abu na gaba shine subscript. Instead of wannan ya fito a sama to yanzu kuma ƙasa sai fito. Shi kuma yana fara ne da sub, yana fara ne da haka sub ba sub ba shi sub ne, sannan kuma ya ƙare da haka yawa like dole shi musamman na dawobi sai kai Ctrl S sai kai tutor to yanzu kun gani sai kai refresh kun gani yanzu ya riga ya yi. Sannan kuma da ana ce da rubuta formula water bari mu gani ko za ta rubuta so H2O ce plus misali yanzu a ce a haka H2O da kwanan nan gudun za ka zo za ka ƙara subscript ne da sai mu rufe shi nan da faru ta nan kuma da kun gani yanzu na kana Ctrl S ka yi wani ɗin da kun gani H2O so ok wannan suka kuma kama so Ctrl S da kun gani H2O ko ta formula ta fito domin ka display da rubutu ya fito a ƙas za ka yi amfani da wannan. Sannan kuma na ji sai na schedule ɗin abin da yake a gabanmu na ji sai yadda za ka yi display ɗin button. Me button shine misali yanzu kamar a wannan new tab ɗin wannan ba button bane ba let's say set da I'm offline, amma dai bari mu ta rubuta dan wani abu da za mu sace misali yadda ya offline yau kamar wannan launch game din nan to kun ga wannan is a button misali da I'm offline to wannan shine button. Domin fito da button kamar a cikin website ɗinka misali kamar wannan website ɗin ta na son button za ka yi amfani da button misali button shi kuma yana fara ne da haka button sannan kuma ya ƙare da haka
fara da haka sannan kuma ya ƙare da haka. Misali sai bari mu goge nan sai misali muna so sunan jikin button ɗin namu ya fito a haka, ya fito da suna button. Da kai Ctrl S ka zo nan kai running, kun gani button ya fito. Sannan da kai canza rubutun nan gurin a kodayaushe any text you can type Ctrl S refresh, gani any text you can type sai za ka iya rubuta a jikin nan gurin ba tare da ba. Sannan kuma sai abu na gaba, domin idan kana so, kun ga nan duk mun faɗi yadda za ka yi display na abu ne to user. Idan kuma kana so kuma ka karɓi abu daga mai shiga website ɗinka, na misali kamar kana so ka karɓi sunan shi, za ka amfani da input tag. Shi kuma input tag, yawwa, shi kuma input tag yana fara ne da haka, input da kuma haka shi ma shi input shi ma ba shi da wannan abu, shi ma kawai haka yake. Shi input misali ka masa input type din input din sai ka sa mai misali text, sannan kuma sai sai value, ma'ana me a cikin value din shi equal to, let's say kun gani mun sami input, ko me za ka iya rubuta. Sannan ma kuma have placeholder, ma'ana mai ɗan rubutun da za a gani a ciki kamar wani hint da yake gaya wa user me zai rubuta a ciki. Misali wannan hint ɗin sai muna so ya zama misali bari mu rubuta placeholder is equal to, let's say no, sai mu Ctrl S ɗin nan gurin yi refresh, to kun ga yanzu ne ta fito a matsayin placeholder. Kana danna kana fara zuwa ka taɓa ci, shi ne wannan amfanin shi. Sannan kuma in kana so ga ya fito more attractive, za ka yi amfani da wani abu da ake kira level. Misali nan level, zan sa line break ana, misali ne sai muka sa level, sai muka kulle bracket ɗin, misali a level ɗin sai muka sa ne, kana gani, sannan ana bar sai muka kulle level ɗin, sai Ctrl S au level ne ga 0. Gani name is equal to name, haka ce za ka yi ta sawa ko abubuwan nan da za ka saka sani a cikin wannan label tag ɗin. Kun gan su na misali da sai Ctrl C, Ctrl V, misali nan sai muka sa state, placeholder na ma sai kun ga state, Ctrl S. Then we authorize line break here, BR, yawwa, ka samu BR, shi ma za ga sabtu na saving kuwa, Ctrl S, yawwa, idan ya fito. Sannan kuma wannan button za ka yi sauko da shi ƙasa don abin naka, misali Ctrl S, sai muka zo nan gurin muka sa line break, sai Ctrl V muka yi wannan ɗin, sannan muka canza rubutun nan gurin ga submit, sai mu saving. To kun ga website ɗin kamar wata website ta wannan, to kusan da akwai zuwa nan gaba next tutorial ɗin insha Allah za mu fara ne, za mu ɗan fara shiga ciki za mu fara magana akan table, yadda za ka design in table ya fito, ka rubuta data a jikin table, ka yi design din shi, decoration da waye duka za mu yi. Yanzu da wannan dai shine kusan main abin da muka yi a wannan lokaci. Sannan kuma da Allah wanda ya subscribe ba, da
dage mana subscribe a wannan YouTube channel ta koyon kwamfuta da Hausa. Allah ya mana subscribe, sannan kuma danna alamar ƙararrawa da zaran domin sanar da ku da zaran mun ɗora. Mun gode da zuwa wannan YouTube channel.